Hello, how are you? Let me follow you. Ya ake cikin aure. Wa ba haka na. Ni ba za a su ne kai duniyar mara ta shiga ba ɗaya Da tashi me ya cikin wannan duniya da ba. Babu komai. Da muke cikin zama ma kowa ya mutu. kawai kowa ya mutu a wuce a kashe kuma kowa a wannan ba ni gani ni ba karawa gan ta yi min buhari shake sai ka rike wani sokoto ya sai ka rike wata yan karamar shege da wata shege ta gare ma ruwan wani shaye na hukai Kin so yake. Ba ka mi nana ya kawo diwa. ba wanda shaye na hukai kai wallahi yan iskan maza ku dai zuwa noma wallahi in ka ji abin da kake cewa za ka mutu wani kan guyo ni to mali ba suna zo na ba dan kai ba Dan ta ba wannan bara. Ba da ishe ni da duka magana banza ka dai kwai ka. ya duka Ni mun ba ka gaba da. yawa Ba ka je. Me ya kudai tashi kamar muna wurin ga. Wai kamar muna wurin ga. Dama. Wata rana ka gana shaye-shaye kama. Wai ka isa na ta